Shin ko kusan cewa yankin hamada na Afirka wanda aka fi sani da Sahara yana ƙara girma a kowace shekara? Bisa bincike da aka gudanar da dama musamman na gidauniyar habbaka kimiyya ta ƙasar Amurka da ke a jami'ar Maryland, bincikenta ya nuna cewa yankin Sahara ya ƙara girma da kaso 10 cikin 100 daga tsakanin shekarun 1920 zuwa shekarar 2013. Kada mu manta cewa yankin Sahara yanki ne mai girman gaske, domin kuwa tsayinsa ya kai kilomita 1,800, sannan faɗinsa ya kai kilomita 4,800, sannan gabaki ɗaya girmansa yana a square kilomita miliyan 9,200,000. Inda yankin Sahara ƙasa ce mai zaman kanta, za ta zama ƙasa ta 5 mafi girman ƙasa a gabaki ɗaya duniya. Bisa kwararar da hamada take yi da kuma ƙara girma da Sahara yake yi, yana ƙara sauka ƙasan Afirka, wato yana shiga irin ƙasashe irin su Najeriya, Nijar da sauransu, ya sanya ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wadda aka fi sani da AU a shekarar 2007 ta fara wani shiri na daƙile wannan kwararowar hamadar wanda ta yi suna da Great Green Walla ko kuma Sur al-Azim da harshen Larabci, inda ake shirin za a shuka bishiyu sama da miliyan 200 domin daƙile Saharar da kuma farfaɗo da hekta sama da miliyan 100 da Saharar ta mamaye. Wannan shiri za a fara shuka itacen ne tun daga yankin gabashin Afirka, daga ƙasar Djibouti har zuwa ƙasar Senegal, wanda zai kama kusan kilomita 7,775. A yanzu ana ci gaba da wannan aiki shekara 19 bayan da aka fara shi, sannan an yi sa'a inda aka farfaɗo da kimanin hekta miliyan 18, sannan ana ci gaba da wannan aiki har yanzu domin daƙile kwararar hamada zuwa ƙasashen Afirka wadda ke haddasa ƙarancin albarkatun noma da dai sauransu.